شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Mafi kyawun yabo, mafi kyawun godiya sun tabbata ga Allah mahalicci madaukaki wanda ya kage halittan komai tun babu komai din. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayin bayin Allah gaba daya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa gaba ɗayan su ba tare da keɓe ko wacce ko kowanne daga cikin su ba. Hakanan irin wannan ya tabbata bisa ga dukkan waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tsayuwar kiyama. Bayan haka jiya karatunmu mun tsaya a cikin aya ta 32 na wannan sura mai daraja Suratul Waqi'ah. Amma kasancewan zai fi kyau ko kuma maganan za ta fi kulluwa, za mu koma kan aya 32 da muka tsaya mu ɗauka domin mu tafi insha Allahu. Allah rama bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa fakihatin kathira. ‘Yan aljanna waɗanda suke mutanen gefen dama, waɗanda suke ‘yan gefen dama ɗin waɗanda aka ce daman an ce rabon guda uku ne, akwai sabiqun, akwai mutanen hannun dama, sannan kuma akwai mutanen hannun hagu. Kuma a jiya mun fara bayani ko mun fara tattaunawa game da abin da ya shafi mutanen hannun dama kamar yadda Ubangiji ke jero mana ayoyi. Daga cikin abubuwan da za a basu, Allah subhanahu wata'ala ya ce wa fakihatin kathira, za a ba su kayan marmari wanda yake masu yawan gaske. Kun ga bambancin su da wa'ancan wanda suke BIP wato sabiqun sai aka ce mimma yatakhayyarun, na abin da suke da zaba. Su ne za su ce ga yadda suke son abu kaza ya kasance ko ga siffan yadda suke son ya kasance, sai Ubangiji ya tabbatar musu da wannan. Wannan ko sai aka ce gashi da yawa, ko ma dai yaya ne ciki alheri ne ba ɗan ƙanƙani ba, a ce gashi an kawo maka da yawa, an kawo maka kala-kala, to ba ai wani lokaci abin da baka gano ba ko kuma arzikin da baka gani shi ba ko baka san shi ba, ba dole ne ka san yadda yake ba. Kuma duk wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya azurta shi a aljanna ko yaya aljanna na take, to ai sai dai godiyan Allah, domin babu wanda yake samun aljanna da aikinsa sai dai da rahama irin ta Ubangiji kadai. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa faɗin irin wannan magana, yake cewa babu wadda aikinsa ke kai shi zuwa ga aljanna. To daman aikin kowane lokaci ko da ka yi shi ma Allah ne yake ba da iko mutum ya aikata ɗin, kuma Allah shi ke amsan aikin. Sahabbai jin cewa manzon Allah da ya yi babu wadda aikinsa ke kai shi aljanna sai da rahaman Ubangiji, sai suka tambaye shi suka ce hakkai ya Rasulullahi, ya ce hanni. Kun ga iyakan magana kenan, fiyayyen halittan Allah, fiyayyen bayin Allah gaba ɗaya, ya ce shi ma ba za a iya zuwa cikin aljanna ba matuƙar ba da rahaman Ubangiji ba. Saboda haka kaga duk wanda ya samu aljanna kuma koyaya ne irin kasan, to dama sai godiyan Allah.
amma dai abin da ayoyi suke karanta maka shine ka fahimci ko a aljanna akwai bambanci irin na matsayi, akwai bambancin ɗaukaka, akwai bambancin daraja tsakanin mutum da mutum, tsakanin wancan da wancan, da tsakanin waccan matan da waccan yarinyan, ko tsakanin waccan yarinyan da wancan matan, ko tsakanin wannan da wannan, kowanne zaka tarar akwai bambanci tsakani. Wannan kayan marmari waɗanda suke masu yawan gaske, la maqtu'atin, ba sa yankewa, ba kaman irin wanda mukan yi bane yanzu, ana cikin shan apple kawai sai a ce apple ya yanke lokacin kakarsa ta yanke, ko ana cikin shan mangwaro sai a ce kakan mangwaro ta yanke, sai dai a je a samu ko ɗan gidan gona ko ɗan yanayi kaza ko ɗan yanayi kaza. Ma'ana akwai lokacin da kana iya neman wani ɗan marmari ko kayan marmari ka rasa saboda zamaninsa ko yayinsa ya yanke. To amma kayan marmari na gidan aljanna waɗanda suke kuma masu yawa ne da za a ba waɗannan mutane na hannun dama, ba sa yankewa, ba sa ƙarewa, ba a cewa ga wani lokaci yayi wadda babu abu kaza ana neman shi ko a jira sai an kawo. Wala mamnu'a, ba kuma za a hana musu ba, ma'ana ba za a ce a yau sai an je an sayo ko kuma sai da kuɗi za a saya ba, ba da kuɗi ake saya ba, akwai shi ne kowane lokaci suke so, saboda ayyukan da suka aikata kuma Ubangiji ya yadda ya ɗaura su akan wannan tsari, ya ɗaura su akan wannan matsayi na jin daɗi mai ɗorewa har abada. Wa furushin marfu'a, da kuma wasu gadaje waɗanda suke abin ɗaukakawa. Wa'annan gadaje, daman duk abin da ka ji an ce abin ɗaukakawa to ko wani abu ne mai daraja, kuma shi gado in ya ɗaukaka to ya fi mutunci, ya fi daɗi, ya fi sha'awan kwanciya a kai, ya fi katifar da aka jefar a ƙasa ko da ta duniya ce kuwa, to ballantana kuma a lahira Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wani gado maɗaukaki. Malamai sukan fassara wannan kalma ta furush da abubuwa mabambanta, shin ko dai ya kasance gado kamar yadda muka fara faɗi, ko kuma ya kasance matar aure da aka ba mutum a gidan aljanna. Mu duba ko da a cikin larabawa sukan yi amfani da kalmar furush domin nuna mata ko kuma nuna abin da ya shafi dangantakan mata da miji, kamar inda ake cewa alwalul lil firash. Ku gani kun ga ashe ba ana maganan cewa gadon ne kadai ake nufi ba. To amma kalmar firash asalin ta daman gado ne, to in kuma ka ɗauko su ka ce gashi gado din, abin da ya sa muka ce gado anan saboda ga kalmar marfu'a, wato wanda yake maɗaukaka, wato maɗaukakin gado ko kuma shimfiɗa wanda yake maɗaukaki. To amma gadon nan za su kwanta ne su yi ta bacci a kai su kaɗai, su juya can suna ta murgine su kaɗai. Gado baya cika, darajarsa ba ta inganta, musamman ga ɗa namiji, in babu abin da za a ɗaura akan gadon nan, in babu wata sabga da zai gudana akan gadon nan. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani cewa ba su kaɗai ne za su hau kan gadon ba. Ya ce, inna an sha'anahunna, lallai mun kaddara su, wato mun halitta wa'annan mata da za a hau wannan gado tare da su, insha'a, wato kaddarawa, mun shirya halittansu shiryawa, mun kera su a kere sun keru yadda ya kamata. Faja'alnahunna abkara, sai muka sanya su suka zama 'yan mata, suka zama 'yan mata waɗanda suke abin kan gani, abin sha'awa, abin da mutum ido za ta so ta gani. Uruban, masu matsanancin soyayya ko nuna soyayya ga mazajensu, wato a ce mace ta ƙware wurin iya soyayya. Kalmar urub ana amfani ne da ita ga macen da ta ƙware wurin iya kisisinan saya hankali da mallake tunanin ɗa namiji. Duk macen da bata iya wannan ba, ba a danganta ta da irin wannan kalma ta urub ko da a cikin larabci. Shi yasa aka ce a lahiran ma za a ba mazaje ne irin waɗannan 'yan mata waɗanda suke kowaccensu ta ƙware, ta goge, ta iya, ta jajirce wurin ganin cewa ta iya tafiyar da hankalin ɗa namiji, ta natsar da shi domin ya samu cikakkiyar natsuwa da yake bukata. A turaba, sannan aka sanya su tsararrakin juna. Wani abu guda da nake so in jawo hankalinmu a kai shine, shin menene yasa sau da yawa ne muke ji ana yawan faɗin cewa za a ba maza mata a cikin aljanna, za a ba maza mata a cikin aljanna? Ubangiji subhanahu wata'ala masani ne mai hikima da ya san abin da kowace rai tafi so. Ɗa namiji lafiyayye
kuma daman duk wanda zai shiga aljanna a matsayin namiji to ko nan duniya ba shi da lafiya tabbas zai samu wannan lafiyan a cikin lahira, kuma zai samu wannan lafiyan cikakka mara naƙasu a gidan aljanna. In ko har ya samu, to ɗabi'a irin ta ɗa namiji ko za ta kasance tana tasiri a kansa. Ɗabi'ar ɗa namiji shine kowane lokaci ya ga mace ko kuma tunanin mace ya zo masa, babu abin da kan fara zuwa cikin zuciyarsa ko kuma abin da kan geto cikin ransa face tunanin yaya wannan matar za ta kasance a lokacin kwanciya. Wannan ɗabi'an mafi yawancin maza ne lafiyayyu, ko kuma kada in ce mafi yawancin maza, ɗabi'an duk lafiyayyen namiji ne. A kintace aƙalla ba a kasara ba, ɗa namiji da ke cikin kwanciyar hankali, ba wanda talauci ya wa ɗaurin sweet ba wanda yake cikin tashin hankali yana tunanin ya ne zai samu abin da zai ci yau ko kuma abin da zai ci ɗan anjima ba wanda yake cikin tashin hankalin rashin lafiya ba, a'a ina nufin wanda hankalin shi na kwance. Aƙalla ba a kasara ba ɗan adam ɗa namiji ya yi tunani ya gitto masa ko yana zaune ko yana kallo ko yana tafiya ko yana wani al'amari tunanin saduwa da ɗiya mace. Aƙalla ba a kasara ba ɗa namiji yakan yi tunanin kwanciya da mace sau 20 a kowane rana da yini. Kun ga kenan ba shi da wani abu da ya fi sha'awa in yana cikin kwanciyar hankali fiye da wannan. Wala Allah yana ɗaya daga cikin dalilan da Allah ya sa in Ubangiji yake bayani domin ya nuna ma ɗa namiji abin da cikin alkhairan da za a bashi aljanna, to akwai mata. Wannan shi yasa za ku ga da an ce matan nan sai ku ga maza sun fara murmushi, sai ku ga maza sun fara dariya, sai ku ga maza hankalinsu ya dawo jikinsu suna jin daɗi cewa lallai aljanna kam akwai sabga, lallai aljanna akwai daɗi. Da yawa namijin da in aka faɗi cewa za a bada kayan marmari, za a bada kaza, za a bada kaza, hankalin shi bai dawowa ya fara tunani ko kwaɗayin zuwa aljanna fiye da ya ji an ce za a bashi mata a gidan aljanna. Wannan ɗabi'an ɗa namiji ne, haka Allah ya halicce shi, haka ya kaddara shi. Wadda ku ba shi da wannan tunanin ko babu wannan a cikin jikinsa, to tabbas ya binciki lafiyarsa ko kuma ya binciki tunaninsa. Wasu nasu abin yakan wuce haka ma, a daidai lokacin da akan samu 'yan ɗaiɗaiku da nasu tunanin da sha'awar bata kai haka ba. A aljanna Ubangiji yakan ba kowane mutum gwargwadon abin da yake zai faranta mashi ne, ya ji yadda shi daɗi, ya ba shi daɗi. Ubangiji ya yi alkawarin sai ya yarda da duk wanda ya sanya shi a aljanna. Kuma da wannan mata da yawa suka rika tunani ko suka rika tambaya, shin mu in mun je aljanna yaya za a yi da mu? Ga maza kullum maganar da ake yi za a ba su mata, ga mata a cikin duniya su kuma suna da kishi. Mace tana tunanin za ta tafi aljanna, in ta tafi aljanna ga kuma mata da aka faɗi an kera su, an sha'ana hunna in sha'a, ga su za su tafi, za su je su zauna su kishi ne, ko za ta tafi ta je ta yi zaman kanta ne a cikin aljanna tana ƙarƙashin wani namiji, alhalin kila ba mamaki aljannanta ko kuma aljannan da take da shi ta ma fita wancan mijin nata da suka Allah ya kaddara suka shiga aljanna. To malamai da dama sukan zauna su ta yin wasu bayanai na yaya za a kasance a gidan aljanna, wane zai auri wance za ta zauna da wane, wance mijinta in sun rabu za su yi kaza, duka waɗannan mafi yawancin maganan ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da wani bayani ko aya a game da shi ba. Da yawan irin wannan bayanai, yaya zamantakewan matar za ta kasance a aljanna, Ubangiji bai yi dogon bayani ba a kai, saboda Ubangiji ya san cewa mu sami'na wa ata'ana ne, duk abin da ya faɗa mana daidai ne. Kuma Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce ba zai tauye ladan kowanne daga cikin ku ba, ko namiji ko mace, duk wanda ya aikata aikin kwarai ya shiga aljanna, Ubangiji zai bashi aljannarsa da dace, kuma sai Allah ya yarda da shi. Saboda haka a tsaya ana maganan yaya za a yi da matan, ko za a raba, za a ba wance, ko kuma wani wane ne zai auri wance, wannan wata magana ne wadda yake duk wanda ya faɗe ta sai dai mafi yawanci ya faɗa. Kuma mafi yawancin bayanan da suka zo da irin wannan a cikin hadisai bayanai ne da ba su inganta ba daga wurin manzon rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Misali, mace ce take zaune sai ta auri mazaje 1, 2, 3, 4 a rayuwa. Akwai wanda ni na sani sun auri fiye da maza 7, kuma sun rabu duka da mazajen nan, kuma Allah ya karɓi ransu alhalin ba su aure ko ƙarƙashin auren gidan kowa. To irin wa'annan in suka tashi sai ka ce masu su je su zaɓuwa, ko sai ka ce masu wane ne mijinsu a gidan lahira. Baka sani ba ka bar shi a baka sani ba kawai.
ko kuma budurwar da ta girma ko bazawarar da ta girma, mu ɗauki ma budurwa tunda mun yi maganan bazawara da farko, ko kuma budurwar da ta girma ta rayu har ta mutu ba tare da ɗa namiji ya aure ta ba, shin ita kuma wane kake son za a ɗauka a raba a ba? Ta kuma yi aiki ta cancanci ta shiga aljanna, wala Allah ma ubangiji ya bata jannatul firdausi, aljanna mafi girma da ake ba bayin Allah, sauran bayin Allah. Ko kuma ga hanyoyi na mabambanta wadda yake mace za ta iya tafiya, kamar misalin matar da mijinta shi gidan wuta aka jefa shi, ita kuma 'yar aljanna ce. Mu ɗauki misalin Fir'auna gidan wuta zai tafi, matansa 'yar aljanna ce. Yaya za a yi da irin wannan matan da za a samu masu ɗimbin yawa wanda suke 'yan aljanna ne, mazajensu kuma 'yan wuta ne? To misalai irin waɗannan da makamantansu yaya za a yi da su? Saboda haka ka yi bayanin cewa ga yadda za a yi. Ubangiji ya san abin da tafi dacewa da kowa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya san abin da ya fi dacewa da mata a lokacin da suka tafi aljanna. Akwai bayanai da suka tabbatar ke cewa bayan an gama hisabi akan katsa dukkan mu'amala da zumunci tsakanin wane da wanci. Kenan in an yi lura da wannan ma yana iya kasancewa a aljanna kowa zai tafi ya zaman kanshi, kuma daman an riga an cire wa kowa damuwa. Babban farin cikinka ka ci jarrabawa cewa matarka da 'ya'yanka da Allah ya baka kiwo a ce su ma duk gasu cikin aljanna. Daga nan in kowa ya kama gaban shi, to menene matsala a ciki? Menene damuwa in an shiga aljanna ɗanka ya balaga ya kama gaban shi, matarka ta kama gabanta, kai ka kama gabanka, ka tafi, kowa ya je ya haɗu da sabuwar rayuwa, sabuwar tabbata, ya haɗu da sabuwar dawoma, kuma kowa an ba shi gwargwadon abin da ya aikata na lada, kuma an ba shi gwargwadon iko da matsayin da ya dace da shi. Wala Allah Ubangiji bai yi maganan ba mata mazaje da yawa bane, saboda wala Allah ba mamaki ko a ɗabi'a irin ta mata, a al'adance mafi yawancinsu ba irin abin da suka fi sha'awa ba kenan. Macen duniya sai kaga babu tunanin da yawa a gabanta, namiji kuwa haka Allah ya halicce shi mai son mata ne. Mace in ta samu namiji guda ɗaya babu abin da take so face in dai har zai iya dagewa ya dinga bulbule ta da soyayya, yana lullube ta da maganganu na ƙauna, yana kyautata mata gwargwadon abin da take so, to da yawa mace in ta samu irin wannan bukatar ta ita ta gama biya duniya. Wala Allah a lahira bukatar ta ba ta maza bane da yawa, wala Allah kuma kila bukatar ta kasance ta maza da yawa. Kuma daman Allah subhanahu wata'ala kamar yadda manzon Allah ya faɗa, za a halitta ma wasu maza a gidan aljanna, domin aljanna tana da yawa, ta yi girman da manzon Allah ya ce za a kai wani mataki da kowa ya gama shiga aljanna, amma zai zama ga sauran fulutai nan a gidan aljanna, ga sauran wurare nan masu yawa cikin aljanna waɗanda babu wanda ya zo ya kama, babu wanda Allah ya kaddara ya shiga. Sai Allah ya kaddara ya halicci wasu mazaje domin a cika ko ina ya zama ba a barin gibi, ba a barin wuraren da babu kowa. Bayanai sun tabbata game da wannan a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka al'amarin abin da zai faru a lahira, al'amarin kaso da za a yi na maza ko mata, ka tsaya a wanda Ubangiji ya faɗa maka ka faɗa. Wanda Ubangiji bai sanar da kai ba sai ka bar shi a haka. Daman ka'idan Ubangiji ba dole ne komai in ya tashi sai ya bada labarin shi 100% yadda muke tatsuniyoyi tsakaninmu ba. Ba yadda muke bada labari cewa an fara da kaza da kaza da kaza, aka je akai kaza akai kaza, ƙarshe sai akai kaza akai kaza ba. Ubangiji yakan ɗauko kanin labari ne, yayi maka bayani, yayi maka bitan abin da zai baka daidai gwargwado ka fahimta, daidai gwargwado yadda zaka gane, domin imaninka ya ƙara tabbata da abin da yake faɗa maka, kuma imaninka ya ƙara tsayuwa game da al'amarin shi Ubangiji din. Saboda haka Allah ya faɗi cewa zai ba maza mata a gidan aljanna, yace kuma atraba, tsarorin juna. Li ashabil yamin, wannan kaso ne na mutanen nan na gefen dama da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, wato kaso ɗayan nan na daga cikin uku da wannan sura ta fara ambato, to su wa'annan ga wannan kasan za a ba su irin wa'annan mata. Fullatun minal awwalina wa fullatun minal akhirina. Ku ji bambancin wa'incan sabiquna na farko, sai Allah ya ce masu yawa daga mutanen farko, wanda yake an yi bayani
shin mutanen farkon nan tun daga lokacin annabi Adamu ne har zuwa kan annabi Muhammadu, wanda shine ya zama an sa shi a katanga daga kan annabi Muhammadu kuma su ne mutanen ƙarshe. To in aka harhaɗa aka yi tsinke ko ana nufin mutanen annabi Muhammadu ne na farko da suka fara bin shi, ko ana nufin mutanen farko na kowace annabawa? Ko da yake wasu malamai sun rinjayar da wancan magana ta farko cewa sulatun min al-awwalina wa qalilun min al-akhirin, na wa'incan mutanen farko wanda suke na gaba suka ce ana nufin mutanen farko gaba ɗaya ne tun daga lokacin annabi Adamu har zuwa lokacin kan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai manyan mutane da sun bi Allah daidai gwargwado, to inda za a tattaro su a tara gefe guda, sannan a zo a tattara irin wanda suke na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga sahabbansa har zuwa mutum na ƙarshe da zai shiga cikin irin wannan matsayi, to za ka tarar da wancan adadi ɗan ƙalilan ne kwarai. Hadisan manzan Allah sun nuna irin haka. In ka kwatanta misali hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, wanda manzon Allah a ciki yake bayyana cewa mutanensa a cikin mutanen da suka gabace su za ka rika hangowa kamar dan farin gashi ne a cikin dabba wadda take da tarin bakin, wadda take baka suɗin, sai ka hango shi kamar farin gashi ne kawai jifa haka wadda yake ba shi da yawa. So saboda haka kuma ubangiji ya a cikin alkur'ani da ya tashi bayanin yayi bayani ne game da mutane gaba daya. Ya ce sullatun minal awwalina wa qalilun minal akhirina in ka ɗauko tun daga farkon sura. A nan su kuma bayani game da mutanen hannun dama, sai ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da yawa daga mutanen farko, da yawa kuma daga mutanen ƙarshe. Wato daga cikin mutanen farko tun daga lokacin annabi Adamu har zuwa kan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to za a samu suna da yawa irin wanda za su sami irin wannan aljanna da ake bar ma mutanen hannun dama. Sannan daga cikin mutanen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu kenan za kuma a samu da yawa waɗanda za a ba irin wannan aljanna subhanahu wata'ala ya faɗa. Saboda haka in aka lura duka maganan dai ta tafi daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa ina fatan ku zama 1/3 na mutanen da za su kasance cikin mutanen da Allah zai ba aljanna. Fatan da nake yi ma Allah ya sa ku zama ku ne rabi in aka tara. Ya ce ba mu da yawa sosai in an haɗa mu da wanda suka gabace mu, amma jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da matukar yawa inda za a ɗauko jama'an kowane annabi a ce ɗai. A ce za a yi zube ban ƙwarya ga jama'an annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a gefe, muna gefe gaba ɗaya mutum daga na farkon mu har na ƙarshen mu, ga kuma jama'an kowane annabi a ɗai ɗin shi. Misali a ce jama'an annabi Isa ko jama'an annabi Musa ko jama'an annabi Dawuda ko jama'an annabi Nuhu, a ce duka a ware a yi zube ban ƙwarya, to za ku tarar da cewa mutanen annabi Muhammadu sun fi kowa yawa. Ku lura da wani abu ko a wannan tafiyan yanzu da ake yi, musulunci shine addinin da ya fi kowane addini faɗaɗa da cika da haɓaka yanzu a duniya, wanda yake hatta ƙasashen da suke ba musulunci suke yi ba sun ce suna hasashen nan da wasu 'yan shekaru kalilan yawan musulmin ƙasansu zai nunnunka waɗanda ba musulmi ba a ƙasan. Kun ga kenan an kama wannan hanya na cika wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da yawan al'ummansa a gobe kiyama. Suna da yawa waɗanda za a ba aljanna daga mutanen farko da kuma mutanen da za a ba aljanna daga mutanen ƙarshe. Kuma gashi dama mun roki Allah ya sa mu cikin sabiquna ma ce Allah ya sa mu cikin wayannan. To Allah ba mu wancan din sabiquna. In kuma ba mu samu wancan ba, to in Allah ya so dai za mu iya abin nan da wannan. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. نعم. Wa ashabu shimali, to an gama da bayanin mutanen ɓangaren hannun dama, yanzu Ubangiji kuma ya ɗauko mutanen wancan gefe na hannun hagu da ya faɗa, ya kuma ce zai yi bayani. To ko ka san su wane ne mutanen hagu, ko kuma mu ce tur da mutanen hannun hagu, kada Allah ka sa mu cikinsu, Allah ka nisanta mu da mutanen hannun hagu. Fi samumin,
suna cikin wata irin iska mai tsananin zafi. Iska mai tsananin zafi wadda take iya ratsa sasannin ko'ina a jikin mutum, ta ratsa sasannin ko'ina a jikin aljan, ya zama ba shi cikin kwanciyar hankali, ya zama ba shi cikin karsashi, ya zama ba shi cikin natsuwa. Wahamim, da ruwan zafi mai tsananin gaske, irin ruwan zafin nan wadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa yana tsitsinka hanji a lokacin da aka sha. To amma saboda tsananin bala'i, saboda tsananin tashin hankali, mutum da kanshi zai buƙace sha ruwan, in kuma ya je sha ruwan ya tsitsinka hanji. Wazullin, da wani irin inuwa, can gashi can an ce akwai inuwa wadda yake mai tabbatacce mai daɗin gaske na mutanen hannun dama, amma mutanen hannun hagu suna da wata irin inuwa. Yaya inuwar take? Mi yahmum, na wani irin baƙin ƙirin hayaƙi ne mai baƙi mai duhun gaske. Hayaƙi baƙin ƙirin mai duhu. Lokacin da za su buƙaci su ji ko za a ɗan samu wannan bala'in da ake ciki a ɗan samu sassauci, sai su hango ga inuwa can. To fa da an je inuwan nan to fa babu daɗi, babu sauƙi, babu walwala, babu kwanciyar hankali. Labaridin, ba shi da sanyi, babu ni'ima a cikin wannan inuwa, wala karim, sannan babu wani abin girmamawa a ciki, babu abin mutuntawa a ciki, babu wani kwanciyar hankali a ciki, babu natsuwa a ciki, babu wani abin da za ka yi alfahari ka ce yau ka je ka zauna a gindin inuwa. Inuwa ne na hayaki, bakin hayaki, ina daɗi a ƙarƙashin bakin hayaki mai zafi mai fitina. Saboda haka muna roƙon Ubangiji Allah, domin ikonka da ɗaukakanka da ƙaddaranka, Allah ka taimake mu bisa ga yin biyayya ga umarninka, yadda za ka tsare mu daga shiga wuta da raɓan wuta. Allah ka kare mu daga yin aiki ko ta hanyar magana ko ta aiki da gaba ko ta yin duk wani abu wanda zai kusanta mu da wuta. Allah kuma ka sanya mu aljannanka da duk wani abu da zai kusanta ka da aljannanka, shin magana ne ko aiki. Allah ka datar da mu ka kuma kare mu sharrin zukatanmu, ka kare mu sharrin miyagun ayyukanmu.